إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ‘Yan uwa masu tarin albarka wa'inda za su saurari wannan sauti saƙo ne zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, saƙo ne zuwa ga ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, saƙo ne zuwa ga mutanen Bauchi gabaki ɗaya. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar da wata kalma ta gaskiya a bakin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kalima mai girma ta tauhidi, kalima ta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, wanda wannan kalma da Allah ya gudanar da ita a bakin Dr. Idris ta tayamma da mushrikai hankali, ta fusata su saboda an kora bauta daga duk wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, an tabbatar da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wannan gaba ce mai mahimmanci da malamai da musulmai gabaki ɗaya sun ƙarfafi shi Dr. Idris akan wannan gabar, kuma an ƙarfafi wannan magana, an ba ta kariya, an jawo mata ayoyi na Alƙur'ani masu yawan gaske, an ja mata nusus na hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam da athar na magabata. Kowa ya yi wannan ba da kariyar gwargwadon ikon shi, gwargwadon iyawar shi, wanda hakan ya sa mahimmancin tauhidi ya dawo zukatan mutane. Alwala'u walbara akan tauhidi ya ƙara kafuwa. An samu amfani da yawa a ɗan wannan hatsaniyar da ta faru tsakanin masu tauhidi da mushrikai. Mutane da yawa sun gane saƙon annabawa da kowane annabi yake zuwa da shi. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, tabbas haƙiƙa mun aika manzo a cikin kowace al'umma. Wannan manzan idan ya zo yana tabbatar da tauhidi ne ga wannan al'ummar. Yana ce musu su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, su nisanci duk wani abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba, wanda shi ne at-taghut. Wannan saƙon ya fito fili a wannan lokacin. To, saƙo na farko zuwa ga Idris Abdulaziz shi ne muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da kai, ya maka taufiƙi, ya shiryar da kai zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kai akan tauhidi, kuma ya shiryar da kai zuwa ga manhaji na magabata, manhaji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Saƙo na biyu, Dakta, ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gudanar da wannan kalmar a bakinka, ya sa mushrikai
kalmar ta ƙona musu rai, alamu ne na ka isar da saƙon annabta, saƙon tauhidi a yanda yake. Yana daga cikin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da za ka yi, yana daga cikin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da za ka yi dakta, shi ne ka lizumta ma kanka bin hanyar magabata wajen mu'amalanta shugabanni. Wannan asali ne min usulis sunna Dr. Idris. Yin haƙuri akan zaluncin shugabanni, da barin sukarsu, da barin yi musu tiriri, da barin bayyana musu nasiha a gaban mutane. Dakta, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gudanar da wannan kalmar a bakinka, wacce ta firgita mushrikai, to yana daga cikin godiya da za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala a kan wannan ni'imar da ya maka, shi ne ka bi tafarkin da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya koya ma sahabbansa wajen gabatar da nasiha ga shugabanni. Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake faɗa yake cewa duk wanda yake so, man arada an yansaha li sultanin, duk wanda yake so ya gabatar da wata nasiha ga wani mai mulki, to kada ya bayyana wannan nasihar a fili. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce ka je ka keɓance da shi, ka gabatar masa da nasiha. Idan ya ansa, haka ake so. Idan bai ansa ba, ka sauke abin da yake kanka, Dr. Idris Abdulaziz. Sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam sun ɗabbaka wannan koyarwar ta Annabi. Shi yasa ba a taɓa ruwaitowa ɗaya daga cikinsu ya fito yana suka siyasar wani shugaba ba, ko ya fito yana ma wannan shugaban tirire, ko kuma ya fito yana jayayya da wannan shugaban akan kowace kalan mas'ala ce. Tare da sahabban nan sun rayu da shugabanni azzalumai, macuta, makasa. Sahabban nan sun rayu da irin su Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda mutum ne mai ƙeƙasasshiyar zuciya, kisa a wajen shi ba komai bace da dalili ko babu dalili. Amma ba a taɓa samu wanda wani daga cikinsu ya fito na fito da shi ba, ko ya masa inkari a bayyane. Malaman musulunci Dr. Idris sun ɗabbaka wannan koyarwar ta Annabi sallallahu Alaihi wasallam a aikace. Sun nuna mana mafi khairin misali wajen mu'amala da shugabanni. Sun yi haƙuri akan cutarwarsu, sun yi haƙuri akan zaluncinsu. Saboda musulunci Dr. Idris addini ne cikakke mai cikakken tsari. Addini ne da yake kiyaye lahirar bayi kuma yake kiyaye duniyarsu. Jayayya da shugabanni tana kawo lalacewar duniya, tana kawo tashin-tashina, tana kawo zubar da jini, tana haifar da rashin zaman lafiya, tana haifar da miyagun mafasid, wa'inda yin haƙuri akan zaluncin shi ya fi sauƙi a kansa. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa jauru 60 sana khairun min haraji sa'a. Zaluncin shugaba ya shekara 60 yana zalunci yana musguna muku, ya fi alkhairi da a zo a yi kashe-kashe, a yi rashin zaman lafiya, a tada hatsaniya na awa ɗaya. Saboda in aka tada hatsaniya na awa ɗaya, za a kashe mumini,
wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ta ruguje, duniya ta rushe, duniya ta ƙare, shi ya fi alkhairi da a zubar da jinin mumini guda ɗaya. To, jayayya da shugabanni Idris Abdulaziz yana haifar da zubar da jinin mumini. Ba za ka so ba, ba za mu so ba a ce an zubar da jinin wani mumini a jihar Bauchi saboda kai. Ƙwara a ƙulle ka Dr. Idris, ƙwara a sa ka a kurkuku, ƙwara a kashe ka kai kaɗai Dr. Idris. Don haka yana daga cikin godiyar da za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka mene? Ka lizumci hanyar magabata. Dr. Idris, muna kiran ka zuwa ga imani da wannan asalin, wanda asali ne daga cikin usul na ahlus sunna wal jama'a, wanda Imam Ahmad ya kawo shi a cikin usulus sunna, ya ce duk wanda ya saba mai ba ahlus sunna bane. Da haka Idris, wannan wa'azi ne da nasiha zuwa gare ka, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ka amsa. Mala Idris, kana kawo wasu shubuhohi, kana cewa ba wa'innan shugabannin ake nufi ba, ba shugabannin demokuraɗiyya ake nufi ba, kana cewa wa'innan shugabannin ba na khilafa ba ne, shugabanni ne na demokuraɗiyya, don haka ba su ake nufi ba. To yana daga wajibi a kanmu mu salafawa, yana daga wajibi a kanmu da Allah ya wajabta mana, kuma wajibinka ne da kake da shi a kanmu, mu warware maka wannan shubhar Dr. Idris. Saboda muna fatan Allah ya shiryar da kai zuwa ga manhaji na magabata, manhaji na salafiyya. Ka riƙe shi, ka maƙalƙale shi, ka yi imani da shi. Yana daga cikin babban ni'ima da Allah zai ma Dr. Idris, ka rasu ka koma zuwa ga Allah, kana mai maƙalƙale ma wannan manhaji, kana mai maƙalƙale ma koyarwar annabi da sahabbansa, sallallahu alaihi wa sallam, wa radiyallahu an sahabatihi. Wannan shubhar taka Dr. Idris, tuni annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsarta. Annabi ne yake cewa a cikin hadisi ingantacce, sayakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bi hudaya wa la yastannuna bi sunnati. Annabi ya ce za a samu wa'insu shugabanni a bayana, wa'innan shugabannin ba sa bin shari'ata, ba sa bin sunnata. Dr. Idris, irin dai shugabannin da kake siffantawa, azzalimai, masu kangare ma koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu fada da shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam, irinsa annabi ya ce za a samu dakta. Annabi ya ci gaba da cewa wa sayqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins. Annabi ya ce za a samu wasu mutane sun tashi tare da su, wa'innan mutanen zukatan shedanu ne a jikinsu, qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu zukata ne na shedanu amma a cikin jiki na mutane. Sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa ya ce ma manzan tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kaifa asna'u ya rasulallah in adraktu dhalik, ya manzan Allah in na samu wannan lokacin me zan aikata, yaya zan yi? Idris, ka riƙe wannan amsar ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakta. Ya za ka yi a wannan halin da kake ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, wa huwa nasihul amin, annabi shine mai nasiha amintacce wanda ake amince ma. Ya ce sahabinsa, tasma'u wa tuti'u lil amiri wa in daraba dhahraka wa akhadha malak. Ka ji, ka yi biyayya
ga shugaban nan naka ko da ya daki bayanka saboda zalunci. Dr. Idris, ko da zane ka suke yi, kakkai musu tawaye, kakka kira ɗalibai su shiga rikicin, ka yi haƙuri kai kaɗai. Yana daga cikin siffan mai da'awa, kamar yadda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Mujaddid, Allah ya masa rahama, yake cewa bayan ya kawo al'ilmu, ya kawo al'amalu bihi, ya kawo ad-da'watu ilaihi, sai ya kawo as-sabru 'ala al-adha fihi, yin haƙuri game da cutarwar da zaka samu a wajen isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Dakta, ka yi haƙuri, ka yi ɗa'a, ka yi biyayya ga nusus, ayoyi da hadisai da suka zo suna bayanin yadda ya kamata ahlus sunna yi mu'amala da shugabanni. Annabi ya ce wa in daraba zaharak, ko da shugaban nan ya zana bayanka dokta, wa akhadha malak, ko da ya kwace dukiyarka, annabi ya ce fasma wa ati', ka ji ka yi biyayya ya kai dokta. Wannan shine wasiyar da annabi ya ma Hudhaifa, kuma ta game mu gabaki daya. Malamai sun fahimci wannan hadisin yanda ya kamata su fahimce shi, sun aikata a aikace. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya bawwaba a cikin Sahihu Muslim yake cewa babun fi ta'atil umara'i wa in mana'ul huquq. Wato wannan babin zai yi bayani ne game da wajabcin yi ma shugabanni ɗa'a ko da sun hana haƙoƙa, ko da haƙƙin da yake kansu na su ma adalci, su kiyaye ka, su tsare ka, su ma kaza, su ma kaza, sun ƙi ma, wajibi ne dakta kai musu ɗa'a. Dakta, ka tuna da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan Salama ibn Yazid ya tambaye shi, ya ce, ya Nabi Allah, ara'aita in qamat alaina umara'u yas'alunana haqqahum wa yamna'unana haqqana? Shin kaga me zaka ce idan aka samu wasu shugabanni a cikinmu suna tambayanmu haƙƙinsu, mu sauke haƙƙinsu da yake kanmu, mu kuma haƙƙinmu da yake kansu suna hana mana. Fama ta'muruna, wani umarni kake mana idan muka samu kanmu a wannan halin? Sai annabi ya kauda kai, bai bashi amsa ba. Ya ƙara maimaita tambaya, annabi ya ƙara kauda kai. A na biyu ko a na uku annabi ya fizge, sai Ash'as ya fizge shi. Sai annabi ya ce mai, isma'u wa ati'u, ku ji ku yi biyayya, fa inna ma alaihim ma hummilu wa alaikum ma hummiltum. Abinda aka ɗora musu shi Allah zai tambaye su, ba ku zai tambaya ba. Kuma abinda Allah ya ɗora muku na ku ji ku yi biyayya gare su, ku Allah zai tambaya, kun ji kun yi biyayyan nan ko ba ku yi ba, ba su zai tambaya ba. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya ƙwaci kanshi, kowa ya yi ƙoƙari ya haɗu da Allah ya sauke haƙƙin da yake kanshi. Da haka dakta, muna maka nasiha, muna kiranka da gaggawa. Wa'innan nusus ɗin, dakta, mu gansa a aikace, kana amfani da su, ka kira ɗalibanka da su zauna lafiya, kada su tada hankali ko da za a yi gunduwa da kai dakta. Ibn Taymiyyah da yawa kana kafa misali da shi dakta. Yake cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ko da an daki bayanka an zane ka, ko da an ƙwace dukiyarka. Ibn Taymiyyah ya ce fatabayyana anna al-imam alladhi yuta huwa man kana lahu sultan. Sai ya bayyana kenan shugaban da ake maɗa'a shine mai shugabanci a hannu. Sawa'an kana adilan aw zaliman, daidai ne adili ne ko azzalimi ne.
da haka wannan shubhar dakta muna ganin mun warware maka ita. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da kai, yi maka taufiki zuwa ga riƙe wannan asalin daga usul na salafiyya, wanda wallahi dakta Imamu Ahmad ya ce duk wanda bai yi imani ba bai yadda da wannan asalin ba ahlus sunna bane. Ka karanta usulus sunna na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, ka karanta ash-shari'a na al-Imamu al-Ajurri, ka karanta duka littattafan magabata dakta zaka ga wannan asalin ijma'i ne na magabata. Harb ibn Ismail al-Kirmani ya nakalto ijma'in salaf gaba ɗaya akan wannan asalin. Wannan shine saƙonmu gare ka dakta, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da kai. Sai saƙo zuwa ga ɗalibanka da ma mutanen Bauchi gabaki ɗaya. Muna kiran ku da ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ni'imar da Allah ya yi muku ta riƙo da tauhidi da nisanta ku da yi daga shirka, ku riƙe ta da kyau. Amma ku ji tsoron Allah game da mu'amala da shugabanni. Kada ku yi tawaye, ko da dakta ya ce ku fito ku yi tawaye. Kada ku tada tarzoma, ko da wani ya ce ku fito ku tada tarzoma. Maganganun da suke suɓucewa daga bakin wasu masu da'awa, cewa malamai su fito su je su ce in dai za a kama dakta a kama su tare, ko za a yanka su tare. Wa'innan maganganu ba daidai ba ne. Abin da muke kiran malamai da ku baki ɗaya shine ku yi ta dakta addu'a. Allah ya tabbatar da shi akan maganar da ya faɗa na tauhidi kai ya ja da baya. Allah ya datar da shi zuwa ga fahimtar manhajin magabata wajen mu'amala da shugabanni. Ku ci gaba da addu'a Allah ya shiryar da shugabanninku zuwa ga tauhidi, su fahimci me ake yi, Allah ya datar da su zuwa ga tauhidi. Yana daga cikin haƙƙin shugabannin nan akan mu gaba ɗaya, yi musu addu'a Allah ya shiryar da su zuwa ga tauhidi, ba mu fita ba mu ce musu duk abin da suka yi ma Idris Abdulaziz su mana. Al-Imam Fudail ibn Iyad yake cewa da ina da wata addu'a da ina da yaƙinin in na yi ta Allah subhanahu wa ta'ala zai anshe ta, to ba zan ma kaina ba zan ma ‘ya'yana ba wanda zan ma sai shugaba. Saboda idan shugaba ya gyaru, wallahi duk waɗanda kuke fama da su sara'asul jarima duk kashinsu ya bushe. Me yasa kuke shan wahala? Saboda shugaban bai fahimci me kuke kai ba. Kenan ya kamata ku dage mutanen Bauchi, ɗaliban Idris, da mu baki ɗaya wajen yin addu'a Allah ya fahimtar da shugabanninmu tauhidi, Allah ya fahimtar da su sunna. Amma cewa kowa ya fito, wannan magana a aje ta a gefe, za ta tada hatsaniya, za ta sa a zubar da jini. Idan kun ce za ku fito ba hatsaniya kuka fito ba, wasu za su fito da rigar ku su tada hatsaniya. Duk wata magana da kuka ji ta kubuce daga bakin wani ne da awa cewa a fito, a zo a ce duk abin da aka yi ma Idris mu ma a yi mana, wannan maganar wajibi ne a yi bayanin ba daidai ba ce. A'a, ku zauna a gida, fitina ake yi. Idan ana fitina, salaf umarni suke a zauna a cikin gida, kada a fito. Ku zauna, ku yi addu'a, wanda yake da daman ya sadu da shugaba ya je ya gabatar mai da nasiha baki da baki. Idan bai samu dama ba, in yana da damar rubuta mai ya rubuta mai, in bai da dama Allah bai dora wa mutum abin da ba zai iya ba, ya ta mai addu'a Allah ya shiryar da shi. Wannan shine wajibin da yake kan ku mutanen Bauchi. Wannan shine wajibin da yake kan ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz. Abin da zan faɗa na ƙarshe kafin Malam Ismail ya ta'aliki shine, ba Idris Abdulaziz ba ne farko
malamai da yawa an jarabce su da miyagun shugabanni akan sun faɗi gaskiya, manya-manyan malaman sunna, amma ya suka yi, cewa suka yi kowa ya fito ya shiga musu, ko sun umarci mutane ne da su yi haƙuri. Babban wanda aka jarabta shine al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ya anshi wahala da azabtawa da matsi daga shugabanni ɗai har shugabanni uku, wannan ya mutu ya gada ma wannan fada da Imamu Ahmad, tun daga kan Ma'mun, al-Mu'tasim, al-Wathiq, wanda Wathiq shi ya fi su tsanani akan ahlus sunna. Ta kai ya kashe Ahmad ibn Nasr da hannun shi ya sa takobi ya sare shi, wai kuma yana neman yardan Allah da kashe malamin sunna. Yasa aka kafa kanshi a garin Baghdad, aka rubuta wannan kan kafiri ne Ahmad ibn Nasr. Wallahi malamai ba wanda ya motsa ya ce ai tawaye. To Imamu Ahmad ya anshi wahala daga wa'innan shugabannin, amma yayi haƙuri, yayi umarni da ayi haƙuri, kada a tada hankali. Malaman garin Baghdad suka taru suka je suka sami Imamu Ahmad, wannan abin ya ishe mu, ana koyar da kafirci, ana koyar da zindiƙanci, ya kamata mu ɗau mataki, mima al-Wathiq tawaye. Imamu Ahmad ya musu inkari, ya ce alaikum, ya ce na hore ku da mene, ƙi da zuciyarku, ya ce wala takhla'u yadan min ta'a, kar ku kuskura ku cire wani hannu na ɗa'a ga Wathiq. Ya ce wala tashuqqu asal muslimin, kar ku raba kan musulmi, wala tasfiku dima'akum, kar ku zubar da jininku. ‘Yan garin Bauchi ɗaliban Idris, kar ku zubar da jininku. Wa dima'al muslimina ma'akum, kar ku zubar da jinin musulmai tare da ku. In kuka ce ba ku yadda ba, ko kuka je kuka cika kotu, ko kuka ce sai kun ga bayan gwamnan Bauchi, wallahi za a zubar da jini, kuma musulunci ya hana. Imamu Ahmad ya ce unzuru fi aqibati amrikum, ku duba ƙarshen al'amarinku. Ya kamata mu zama muna da hangen nesa, mu san me ke fita daga bakinmu, mu daina azarbaɓi wajen zance masu da'awa. Wasbiru, ku yi haƙuri, hatta yastariha barwun, har na kirki ya huta. Akwai mutane masu tauhidi da yawa, ku bar su huta, kar a zubar da jini, kar a yi rikicin da za a kulla makarantu, a kulla masallatai, a kulla asibibbitaka, a zubar da jini, a yi ma mata fyaɗe, a ci mutunci. Duk idan aka ce za a ja da shugabanni, abin da zai faru kenan. Ku bari na kirki ya huta. Aw yustaraha min fajir, ko kuma a huta daga mutumin banza. A huta daga mene? Mutumin banza. Ku yi haƙuri har na ƙwarai ya huta, ko kuma a huta daga na banza, wato shugaban mai azzalumanci ya mutu ko ya sauka. Imamu Ahmad cewa yake subhanallah, addima la ara zalik, yace ba na ganin ku ce za ku yi jayayya, wala amuru bihi, yace ban umartar ku da shi, yace as-sabru ala ma nahnu fihi khairun min al-fitna, yin haƙuri akan abin da muke kai ya fi alkhairi daga mu ƙirƙiro wata fitina da za mu halakar da kanmu a ciki. Wannan abin da ake kiran ku zuwa gare shi ya saba ma gaba ɗaya asar da aka samu daga salaf na a yi haƙuri a kan zaluncin shugabanni. Da haka in an kama Idris Abdulaziz, kar wani ya fita ya ce a kama shi tare da Idris. Maganar da Idris ba wanda ya isa ya hana mu faɗa. Maganar Idris da ya faɗa ta wadda ba maganar shi ba ce, Allah ne ya tafiyar da ita a bakin shi. Wannan addini ne. Muna ma Allah addini da shi, hana mu faɗan shi saɓo ne da ba za mu biyayya a kai ba, amma kuma za mu ci gaba da biyayya a kan duk abin da ba shi ba. Amma aka ce kakka zo masallaci sai mu ƙi zuwa, kakka yi
sauti ka sakan ma duniya ka faɗi wannan maganar sai mu ƙi saka, amma dai ina nan ina addini da wannan maganar. Tare da tafasil da suke wannan babin wanda ba wajen tattauna su ba ne. Haka Shaikhul Islam an kama shi su nawa, shi ma ya yi haƙuri, ya yi umarni da a yi haƙuri. Wannan shi ne saƙonmu a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga baki ɗaya zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Malam Ismail, bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'ad, Malam Ali al-Hakim, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Ya yi bayanin da suke gamsassun bayanai wanda gasa a takaice, wanda ya yayi duk wata shubaha da mutum zai iya tsinkaya a wannan babu. Kamar yadda muka sani cewa lalle tauhidi shine farkon al'amari da ya kamata a ce duk wani mai da'awa ya sanya shi a gaba. Domin umarni na farko da Allah maɗaukakin sarki ya ba da Alƙur'ani a cikin suratul Baqara aya ta 21 cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. An fara ne daga cewa abauta ma Allah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Da haka tauhidi shine farkon umarni a cikin Alƙur'ani. Sannan tauhidi shine addinin dukkanin annabawa. Kenan tauhidi ne abu mai mafi mahimmanci ga duk wani mai da'awa. Sai sa ana muke jinjina ga shi Dr. Idris akan ƙoƙari da jajircewa dai akan wannan mas'ala ta tauhidi. Amma kasancewan tauhidi ita ce gaba, ba shi kuma zai sa a zo a tauye wasu masail wanda suke na sunna ne ba, wanda za su iya cire mutum daga sunna ya bar sunnar gabaki ɗaya ko da yana da tauhidi. To kenan ba za a ce an shagalci da masail na tauhidi ba, an kyale masail da suke da alaka da matafiya na magabata, ma'ana wanda suke da alaka da manhaji na ahlus sunnati wal jama'a. A wannan ba zai yi ba. Sannan ƙila mai faɗa zai iya cewa ai Mu'azu bin Jabal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura shi zuwa Yaman, ya ce farkon abin da zai kiraye su akai shine zuwa su kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Kenan sai sun fahimci tauhidi sai akwai da su sallah da zakka da azumi. Haka ne, amma kar mai faɗa ya manta cewa Mu'azu bin Jabalin an tura shi ne zuwa ga waɗanda suke tsantsan arna. Ma'ana su ya ba su musulunci, su karɓi musulunci sannan a koya musu sallah. Domin wanda bai karɓi musulunci ba, babu yadda za a koya masa sallah. Ba ana nufin sai an ɗauki misali ɗin tauhidi bi tafsili ba, an gama su kowa ya gane sannan a fara sallah ko a fara bayanin azumi ko zakka. Wannan ba daidai ba ne. Ga sahabban manzon Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana musu bayanin sallah ko wadda aka sun tafi sun ce ij'al lana ilahan zatu anwatin kama lahum zatu anwat. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kabbara yake magana cewa lallai nan tafarki ne, kuma za ku bi tafarki waɗanda suka gabace ku, ma'ana al-Yahudu wan Nasara. Su sahabbai a wannan lokacin suna magana, su suna farkon shiga musulunci. Amma ana koyar da su tauhidin, sannan kuma ana koyar da su ibada.
to ballantana mas'ala mai girma da take da alaka da zaman mutum ahlus sunna ko kuma ya zamto dan bid'a. A wannan shine Malam Ali ya ga yayi bayani kuma yayi waɗannan shubuhin da suke tattare da shi Malam Dr. Idris, ganin cewa ba 'yan waɗannan shugabannin bane. An karanto mai hadisin Huzaifa cikin Muslim, haka da hadisin Muslim da waninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innakum satalqawna ba'di athara, za ku haɗu da babakera a bayana, za a zalunce ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasbiru, ku yi haƙuri hatta talqawni ala al-hawd, har ku haɗu da ni ranar alƙiyama a tafki na al-hawd. To kun ga kenan wannan ba ma shubha bace, abu ne da yake a fili, ya kamata a ce an fahimci wannan. A sannan jan hankalin da malam ya yi ya kamata mu tsaya mu lura da shi sosai da sosai. Mu kiyaye jinin musulmai, jinin al'umma, domin wannan faɗan da ake so a yi ko wannan tarzoman da ake so a tayar da shi da Idris yake maganan ganin bayan gwamnan Bauchi, ko yake cewa ɗaliban shi a zo a cika kotu, ko kuma wani mai da'awa da zai zo ya ce kowa ya taho ya ce gashi a kama shi tare da Dr. Idris, wannan ita ce aƙida mutu, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Domin kamar yadda Allah ya faɗa mana, an kulle Imamu Ahmad ibn Hanbal, kuma a lokacin akwai malumma na sunna, ba shi kaɗai ba ne. Ba mu samu ba ko a tarihi ga wani malami na sunna ko cikin ɗalibai na sunna wani ya taho ya ce a kama mu a kulle mu tare da Imamu Ahmad. Ba a samu wannan ba, kenan ba haka ake yi ba. Ba haka ake ba wannan ba ne tafarkin, ba wannan ba ne kuma manhajin. Haƙuri Dr. Idris zai yi akan wannan gaba. Sannan bayan haƙuri akan wannan gaba na tauhidi, kamar yadda Malam ya faɗa, ya ji tsoron Allah game da abin da yake da alaƙa da manhajin magabata wajen mu'amala da shugabanni. Domin mai aikata irin wannan abu da Dr. Idris suke aikata ba fa ahlus sunna ba, ba ahlus sunna ba. To kun ga irin kalamai da yake na khuruji da sauransu, maganganu ne masu hatsari da sukan cire mutum daga sunna. Kayan da Malam ya faɗa mana, Imam Ahmad ya faɗa a cikin usulus sunnah cewa ba ma ganin fito na fito ga shugabanni li ahadin minan nas, wala nara al-khuruja ala al-a'immati, ba ma ganin halaccin fito na fito ga shugabanni ga kowa daga cikin mutane. Yace kuma duk wanda ya aikata wannan ba kan tafarkin daidai yake, ba ahlus sunna ba. Wanda wannan maganar cike yake cikin littattafan sunna, har sai ka gaji da ingawa da aka ce ka inga wuraren da waɗannan maganganun suke. Da haka Malam Idris ya ji tsoron Allah, yana ƙoƙari wajen bayanin tauhidi da sauransu, amma wajen tafarkin magabata, wajen mu'amalantar shugabanni, wannan gaskiya Malam Idris babu shi a wannan babu, kwata-kwata babu shi. Ya kamata ya zauna ya lura kuma ya koya wannan tafarki. Ɗaliban shi kuma su ji tsoron Allah, kada su yi sanadiyyan zubar da jinin wani. A wannan shi ne, zubar da jini akwai hatsari mai girma a cikinsa. Ba da an kawo malaminku ba sai ku ce za ku zubar da jini. Ina haƙuri yake? Ina haƙuri wanda tun kuna karanta Riyadus Salihin ya dinga ya buɗe muku babi al-Imam Nawawi akan haƙuri. A wannan shi ne, Allah ya karanto maganar Imamu ad-Da'wa Muhammad bin Abdul Wahhab cewa was-sabru 'ala al-adha fi. Ina magana haƙuri da ake so ku yi game da wannan da'awa, da har idan an cutar da malaminku za a ce oi za a tada hayaniya, ko za a yi khuruji, ko a tsitsine ma gwamna, ko a zazzage shi, ko a tsitsine ma alƙalin, ko a zazzage shi da sauransu. Sannan gaban da nake so in yi gana malam, ina ga ya ɗan sha'afa ne, shine
waɗannan khawarijan da suke zuwa majalisinsa da suke zuwa su dinga rura wutan al'amarin wallahi duk wannan hayanin da suke daren da aka kama Dr. Idris ba wanda za ku ƙara gani kowa kawai zai makale ne ya ɓoye a ɗakin matar shi ba wanda zai fito to domin yanzu shi Adam ɗin nan sanda aka kama Dr. Idris bai ƙara fitowa ya yi wannan cajin nashi ba bayan ya ce ko balma farcen shi aka taba balma yana ganin kamar taba alfarman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da sunan da awan tauhidi har fitowa shi ma dinga yin waɗannan maganganun cewa kowa ya shiru abin magana haka kowa ya shiru abin magana haka maganar tauhidin ne za a batta haka to kenan malam Idris ya kamata ya hankali da waɗannan khawarijan da suke zuwa wajensa zuwa da mai cewa wai sai dai a daina Najeriya akan malam Idris to za su kai shi ne su baro ba abin da za su iya mai da haka sai hankali da su ya hana su zuwa majalisinsa su gabatar da wani abu na addini wannan shine abin da nake so in faɗa a takaice kenan fatan Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu Allah ya saka wa malam Ismail da alkhairi akwai wata gaba mai muhimmanci da zan rufe da ita wanda duk na shafa'a ne akan su malam Ismail ya yi bayani ga wani mai da'awa da ya ce bai kamata ko bai halatta ba ma a yi ma Idris nasiha ko a mai raddi a daidai wannan halin da ake ciki saboda yana da awar tauhidi saboda wai hadithin Mu'adh da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah malam ya rushe wannan shubhar a ilmanci abinda nake so in ƙara a kai shine a bayan rusa ta da malam ya ilmance a malamanmu na gida da na waje sun buga mana misali sun yi aikin da yake nuna mana wannan shubaha ce lalatatta an yi zamanin da a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama shi ne yake ɗauke da tutar da'awar tauhidi a ƙasan nan gaba ɗaya ya hana duk wani mushriki sakat ya hana wani mushriki zaman lafiya ya hana sufaye rawan gaban hantsi sun tsane shi suna cutar da shi suna zagin shi shi ya riƙe da'awar amma ya kuskure akan mas'alar dawowar annabi Isa malamanmu irin su a Sheikh Sa'id ibn Ali mai kwano hafizahullah ba su ce wai dan da ana da awar tauhidi ba za a yi kuma raddi akan wata mas'ala daga cikin mas'alolin sunna ba nan da nan Sheikh Sa'id ya zara alƙalami ya rubuta ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi raddi na ilimi akan wannan mas'alar idan ka rena malaminmu kana ganin ba za ka riƙe wannan abun koyin daga wajen shi ba to shi ma malamin shi al-Shaykh al-Allama al-Mufti al-Am bin Baz Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya masa rahama bai kalli abin da kake kawowa na shubaha ba a'a shi ma ya cire alƙalami ya rubuta raddi ga nasiha ga Abubakar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rahama Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana aljanna yana jin ƙanshinta a kabarin shi yanzu nan to kaga wannan shubaha ne da malaman mu sun rusa ta ma a aikace ko ba ma wanda ya taba faɗan wannan ba ma a taba samun wanda ya faɗan wannan ba ko bai kamata salafi yana faɗan abin da bai da imami a kan shi ba musamman ɗalibin ilimi wanda a ɗalibtan ilimin yanzu ake tasawa yanzu ake rarrafe to bai kamata mutum ya zama yana kiyaye kanshi yana keɓanta kanshi da wasu ra'ayika da bai da limami a cikinsu ba muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya ganar da mu ya shiryar da mu Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa assalamu alaikum wa rahmatullah